kasuwa. Alhamdulillah. Me kuke so? Ni sabulu kuke so. Sabulu? Wannan dai ka gani a 150. Kai me kan dan gari ina magana ko ba salati bane? Na wancan ba. Wannan? Wannan 550 ne. 550? Ka. Kai nuna ka gano su. Nawa ne shi wannan? Nawa kake so? Nawa ne? Wannan 150. A to abin da kana jiya naira 80 ma kai. Ka sai mana 80? To yanzu ka san nan cikin sakan guda sai kun mai ƙara. Ka je mana damu da. Dama can ba sa. Damu da. Dama can ba sa. Mayar damu da. Madalla. Kai tsada ka cika tsada. To shi ke tsada. Madalla. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da kasuwa. Na gajiya. Da atamfofi kuma sun yi fa wallahi. Ga takalma na zamani. Ka san za mu sai mazin lafiya. Akwai madawar sani ma kuma ina son sai mata. Kana da 36? Za a san. Yabba. Goma ne. Goma ne. Na dan wannan shi. Ai to sai an gama ciniki na iya laushi a ramar. Gaskiya ne ko ma da. Nawa farai? Wannan da za mu sai ma da shi. 3,500. Yanzu wannan 3,500 ana taka shi a kasa kuwa. Wallahi kuwa. Gobe zaman fashion ne ba da gano ba yana da kyau ba. To ka gani. Wannan ma yayi. Satin da ya wuce fa mai kamar mun sai 900. Da malam kari haka shi. To abin da za a yanzu akwai lehi akwai atamfa? Ga wata atamfa can. Dama mu yan albashi ne. Kuma wata ya zo ƙarshe. Kana ji? Ni tsadaye mani. Kawai tsadaye mana. Za mu da yamma. Dama can masu yi zaku ba. Za mu da yamma. Ƙara gaba. Dama can masu yi. Za mu da yamma. Kai muna da kuɗi kake ganin muna. Kun zagare ku. Billahi lalle. San kayan da zo mu tafi. Wata atamfa kuma ka aje mama ita. Ma da dawo. Za a sai ma Karima. Can masu yi zaku ba. Wani na hankali kawai. Assalamu alaikum. Ana magani da ba. Magani zuwa mana. Salamu alaikum. Akwai bitiman 9. Ya kare amma sai zuwa Gaba za ka je. ne na aji irin wa'annan nan. Bisa ka gosu can? Dale shi a yana kallon shi ɗayan ya gudu da yake zai nemo shi dale da shi Who are you? Ashe who are you? Bitiman 9 na zuciya. dama ku ne ɓarayin da kuke shigowa kasuwa kuna sacin mutane waya Billahi lalle Allah bai. kai da waye Bitiman 9 na zuciya. kai da waye Ye? ina waye don karanta Ke da wani. Ni so da ni. tana ina Ya ɗauke maku waya. Lagos ya ce zai ci. Shi ya ba wani ya gudu da ita. waya tana hannun shi dan Allah ina waya take zuwa mu ita. ina waya take tana ina Kaga ma wata nan duk barayi ne. A ba ita bace yalla bai babba wannan ce yalla bai wallahi ba ita bace. tana ina Billahi lazi tana waje ya gudu. ya gudu Ni tun da na ja tun mutane nayi. tare kuke din da yake sai ka nemo shi tashi a ce stand up Tashi mu je mana. Ofisa na ma magana kana sa wasa. a ce wow Mu je